don lokacin da Ma'iz ya zo ya cewa annabi ya yi zina, annabi kau da kai ya yi, ya sake cewa annabi ya ce kusunsa na bakin shi. Saboda mai ba so ake da zaran kawai mutum ya kafirta munna ake, ana celebration, ana jin daɗi, yawa wane ya kafirta, ba munna ake ba, sharri ne ya faru. Ƙoƙari za a fahimtar da shi ya san ma'anar abin. Yanzu kai wannan mata da annabi ya same ta tsuguna jikin kabarin ɗanta tana kuka, me ya ce mata? Ittaqillaha wasbiri, baiwar Allah ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Me ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama? Ilaika anni, tafi ka bani guri. Tsawa ta mishi. Ana sai marmaza ya ce walam ta'rifhu, saboda bata san shi ba. Shikenan wannan kalmar walam ta'rifhu, bata san shi ba, dalili ne akan ba za a hukunta ta da irin wannan kalmar ba. Abinda ta ɗauka gama gari ne, don bata gan shi da wani rawani, da wani tumakasa, da wani majanyi, da wata alkyabba, wasu suna riƙewa a baya, ana hura wani begila, ana sharar fage. Bata gan shi haka ba, shi kaɗai ta ga yana yawo. Don haka mai ta ɗauka? Sai ta ɗauka gama gari ne. Ko kun fahimta jama'a? Ashe fiyayyen halitta ne, ya fi kowa duniya da lahira, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne sai ba a kafirta ta ba. Waye kuma bai kafirta ta ba? Shi wanda ta faɗa wa maganar. Da aka ce mata wannan shine wani, Anas ya ce sai ta ji kamar za ta mutu. Kaga dalilin Anas da ya ce kenan ba ta san shi ba a ɗazu ɗin, sai ta sheko a guje gidan shi, kuma tana cewa na yi haƙuri, na yi haƙuri. Sai annabi bai dubi abin da ta yi ɗazu ba, sai ya dubi me take cewa yanzu na yi haƙuri. Sai annabi yake cewa innama sabru inda sadamatil ula, ai haƙuri a tashin farko na masifa ake yi. Yau haƙuri ba dole ki ba, ɗanki ya rasu, za ki ta kuka ne ke ma ki mutu. Amma lokacin da zafin mutuwar ke damunki, lokacin nan kika yi haƙuri kike da lada. Me yasa annabi bai dubi cewa a kafira da ke da kika kafirta, ke da kika ce mana kaza, ke baki san musu waye ba? Jama'a ko kun fahimta? Saboda haka dole sai an dubi ire-iren waɗannan zawabit din. Shin kalmar kafircin da ya san ma'anarta? Yana cikin hankalin shi? Yana cikin taitayin shi? Don haka al'imamu Zahabi idan ya zo babin da zai mana wa'azi dangane da sihiri, da duba, da bokanci, da tsubbu, da bori, in ya gama bayanin kaf da matsayin duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa, sai ka ji ya ce kafiri ne. Amma sai marmaza ya ce maka amma ka yi taka tsantsan, wannan hukunci ne aka faɗi, amma a takfirul mu'ayyan, kafirta wane in ya aikata wannan abin ba zai taso ba sai in an dubi yaushe musulunta ma, yaya fahimtar, yana cikin musulmi ne, yana rayuwa, musulmin malamai ne masu wayar da kanshi, masu fahimtar da shi ko kuwa